أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashiru sa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar litinin 22 ga watan rabi'ul awwal hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana shekara 1442 wanda yayi daidai da 9 ga watan November miladiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020 idan mun manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratul nisa karatun mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 98 a kuma ƙarshen aya ta 126 fadan sa madaukakin sarki walillahi ma fis samawati wa ma fil ard وكان الله بكل شيء محيطا wanda ayo busa karfi ko Allah ta'ala zamu tashi kan doran aya ta 127 wayastaftunaka fin nisa qulillahu yuftikum fihin وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما إن شاء الله Allah kana muna lafiya ya jama'a barka da fitowa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ina wa yamtaftunaka bin nisa Amma wa lan tazza
Allah ta'ala ce wa yastaftunaka fin nisa, suna neman fatawarka game da lamarin mata, yaya lamarin su zai kasance, wani haƙoƙi ne suke da shi a shar'ance. Allah ce kul, ce ne da su, Allahu yuftikum fihin, Allah subhanahu wataala shi ne wanda zai ba ku fatawa a cikin lamarin mata. Wa ma yutla alaikum fil kitab, sannan haƙiƙanin zancen za ku same shi ne a cikin abinda ake karanta maku na Alƙur'ani. Fi yataman nisa, game da lamarin marayu mata waɗanda ke hannayenku, allati la tu'tunahunna ma kutiba lahun, waɗanda ba kwa iya sauke masu haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora muku a kansu. Amma kuma gashi, wa targhabuna an tankihuhun, kuna kwaɗayin ku aure su, tare da cewa sadaƙinsu ba za ku iya biya yadda ya dace ba. Kamar yadda muka wuto can baya, fa in kiftum an la tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisaa'i mathna wa thulatha wa ruba'a. Ina jin lokacin da muka zo waccan ayar da muka baro baya, mun yi batu kan abin da ya shafi masu rukun ƴaƴa mata a hannunsu, ka rike ta a matsayin marainiya, akwai kuma aure tsakaninku ba babu ba, ta girma ta isa aure, ta ci abincin gidanka, ta sha ruwan gidanka, kai kai mata sutura, komai kai mata, gashi kuma kana ganin kyashin ka baiwa wani, ka fahimci abin? To idan da wani ne zai zo daga waje ya aura, sadakin ta zai iya kai naira 500,000, kai kuma sai ka ce a kai ke so. To tunda kai ke so, ai bai kamata a tsananta maka ba, sai ka ce to sadakin naira 50,000, kaga ka tauye ta da yawa. To da kamata haka, Allah ce gwamma ka kyaleta ta auri wanda zai ba ta haƙinta daidai gwargwadon abin da ya dace da ita da kuma matsayinta. Shi ne nan Allah ke gaya maka, wa ma yutla alaikum fil kitab, dokar tana nan cikin abin da ake karanta muku na Alƙur'ani nan, fi yataman nisa, a cikin lamarin marayun nan mata, allati la tu'tunahunna ma kutiba lahun, waɗanda kun kasa ba za ku iya ba su abin da ya wajaba a kansu na sadaki ba, gashi kuwa, wa targhabuna an tankihuhun, kuna so, kuna sha'awar, kuna fatan ku aure su. To idan har za ku yi wannan, Allah ya ce bisa babi na adalci, to ku ba su sadakinsu daidai da yadda kowa zai aura a biya su. Sannan wal mustada'ifina min al wildan, haka raunana da yara ƙanana raunana, Allah ta'ala ya ba ku umarnin cewa ku tsayu a kansu bisa adalci, ku kyautata musu yadda ya kamata. Wa anta qumu lil yatama bil qist, kai ku sani fa, amatan baki daya dukkanin maraya, an ce wannan maraya ne, Allah na buƙatar a kula da shi bisa adalci, a tarareye shi, a lallashe shi, a bisannu a hankali, har Allah ya kai matsayin da zai mallaki hankalin kansa a damƙa masa haƙƙinsa. Allah ce ma tuqalu min khair, dukkanin abin da kuka aikata na alkhairi, to ku sani, fa inna allaha kana bihi alima, haƙiƙa Allah ya san wannan abin ko menene. Indai alkhairi ne sunansa alkhairi, kai ma da ka aikata alkhairi ka sani, don kowa gyara ya sani, kuma kowa ɓata ya sani. Sai Allah ta'ala ya ce, to wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, mu kula da kalmar can baya mun muto, wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun fa in ata'nakum fala tabghuna 'alayhinna sabila innallaha kana 'aliyan kabira. Fa menene ce nace? Fala tabghu babu nunun ko, fa in ata'na lakum fala tabghu 'alayhinna sabila innallaha kana 'aliyan kabira. Ma'ana can Allah ya ce, wallati takhafuna nushuzahun,
waɗanda kuke jin tsoron kiyansu, matar da kake ganin za ta kaurace maka a makwanci, ba ta buƙatar hada mu'amala da kai ta aure, Allah ce fa iruhunna a musu wa'azi, ka fahimci abin? Wahajiruhunna fil madaji, a kaurace masa makwanci. Idan wannan ya ce tara wadribuhun, sai duka, shi ma irin na masu hankali da man ba na mahaukata ba. Allah ce fa in atana me fa in atanakum, idan su mata suka maku da'a, fala tabghu alaihinna sabila, kar ku bi wata hanya da za ku cutar da su, don duk girman ka, inna Allaha kana aliyan kabira, Allah shine saman kowa kuma shi yafi kowa girma. Kaga can idan mace ce ta zo da kiyo, akwai matakai guda uku da aka ce abi dan hallale mas'ala din. To amma nan fa bil'aks, mijin ne yazo da kalma ta kiyo din, miji ne yazo da aikin kiyo din, mijin ne yake nima ya kaurace ma iyalinsa, kila ta tsufa, kila wani abu. Sai Allah ce to ga mafita, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, idan aka samu wata mace ta ji tsoron kiyo ta bangaren mijinta, au i'radan, ko kuma bijirewa da kan kauce ma tsarin da Allah ta'ala ya ce ya hau, Allah ce to ya za a yi, fala junaha alaihima, babu laifi tsakanin miji da matan nan, an yusliha bainahuma sulhan, su yi sulhu tsakaninsu, sulhu na musamman, a yi daidaito da gyara. Ita ta kwana biyu tun ta ladan noma ce, an shekara 35, yau kuma Allah ya hore mai ya ɗan samu ɗan faraga da ɗan sarari, sai ya ƙaro amarya ya shekara 17 ko 18 ko 20, ita kuma an shekara 35, ita dama can tana da 14 aka yi auren, kaga tana da shekara nawa? 51. Yau kuma ta zo za a yi competition da 'yar shekara 20, kai ka san tsarin ba zai tafi daidai ba. Kuma sai ta ce yadda aka yi a can haka za a mata nan, za ta yiwu? Allah ya sa an gane abin da nake nufi, dole akwai abubuwa da ya kamata a yi a can, akwai kuma abubuwan da ba za a yi ba a nan, dole ne, don kowa yanayinsa yanayin abin da ake yi da shi. Shi namiji shi ne baya girma, amma mace tana girma. Namiji baya girma, mace tana mene? Tana girma. Namiji sai ya samu yaji kanyarsa ya yi ta wasan yara da ita, ka gane? Amma mace ko ɗanta ba ta iya samu ta wasan yara da shi, bai yiwuwa, ka fahimci abin? Allah sa an gane abin da nake nufi. Za ka samu wanda ya kai shekara 55 zuwa 60, amma sai ya je ya auro yarinya ya shekara 14, 15, 16 har ila haka ne ko? Ba ma ka taɓa gani 'yar shekara 50 ta zo ta auri ɗan shekara 25 da wahala fa? Haka ne ko ba haka ba? Ita shekara ta 50 ta zo ta samu ɗan shekara 25 ta aure shi, ana samu? Za a samu, amma wanda ka gashi ga wurin akwai abin da ya kai shi, ka gane? Akwai abin da ya kai shi, amma shi kan shi in ka duba tazaran zai yi wahala, tazaran ta kai shekara 25 tsakani, zai yi wahala tsakanin mai aure da wanda ake aure a samu tazara in ta balle shekara 25, zai yi wahala. To amma idan namiji ne, za ka iya samun tazarar shekara 40 tsakani, ya ba ta shekara 40 a duniya, amma ya aure ta, kaga ta zama mai jikanyarsa, kuma a zauna lafiya har kaga ana haihuwa. Amma zai yi wahala yaro ɗan shekara 25 ya auri tsohuwa 'yar shekara 50, kaga ya haihu, ba ma za ta bari a haihu ba, ba za ta yi da a haihu, don ba dama ba don a haihu ba ta aure shi, don wata manufa ta aure shi, mun fahimci abin? Shi kuma wannan ɗan shekara 60 da ya auro 'yar shekara 20, shi ya aura ne don me? A haihu, kuma ana nan sai kaga an haihu, mun fahimci abin? To ashe idan za mu maka mu'adalci, za mu kula da tsarin yadda ya dace, ba abin rikici ba ne ko hayaniya ko hatsaniya, ke uwar gida kun shekara 10, 20, 30 kina holewa, yau an kawo sabon jini a ce kuma ko ki ce yadda aka yi wasa da dariya da waccan, haka za a yi da ke, ba zai yi ba.
kuma yadda waccan karame ta gaya mashi magana ke ma haka zaki zo ki ga mashi magana abinda fa waccan ta fada masa ya dauke shi wasa mai da shi wasa ke in kika fada ku fada za a yi ila haka ne ya kamata ki san wannan wadancan yaran da ke gefe da Allah ya kamata a samu masu kula da Allah ba sai nayi magana ba da kaji hayaniya na wajen nan amfanin zaman su kenan wajen wanda yake a bashi kashi eh mana duk yaron da yake a bashi kashi idan uban ya zo ya magana hada mu da shi shine abin da ya kamata eh yaron da yake bin doka a bashi kashi idan uban yace bai da hukunta shi ba to mu kuma a hada mu da shi sai mu hada dan da uban mu hukunta duka insha Allah wannan ita ce kaida ba ta yiwa a zo na haka kawai randamani ba doka ba zai taba yiwa ba Malam Muhammadu Kabir abin da za a yi kenan insha Allah ta'ala magana da waccan yarinyar kankanuwa ta yi ya dauke magana ya mai da ita me wasa to ke idan kika ji cewa wai ta yi maganar yayi dariya wallahi gobe kika mai ta ba mamaki hiya kaman ci abun Allah ya sauka to mu kalli ayar ya ayyuhal ladina amanu ba nan bane wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan idan wata mace ta hasashi ta tsinkayi cewa mijinta zai kaurace mata ta bangaren kiyo au iraran ko kawar da kai ya koma janibi daya saboda me ita shekarar su 30 wannan kuma cikin shekara ta biyu take ko ta uku amma kuma tace da aka kwana uku can nan mai amata kwana uku aisha sai ce to billahi lazi da in baki kwana uku to gomma dai in rabu da ke in sauke maki ki tafi gida mun fahimci abin waccan ana ba ta uku wani ana ba ta uku sai ta ce a'a ita Allah kashe ta sai an raba wannan a ba ta uku ita kuma a ba ta biyu sai ta ce a sai an yi uku uku ka fahimci abin sai an yi mene uku uku sai shi kuma ya ce a'a babu dalilin da mun shekara 30 tare yanzu kuma yanzu in kwana uku duk ga ƴaƴa da yara da menene in dai habin haka ne to domin Allah hayri in sauke maki ki tafi gida ni ba zan iya ba na hakura to a matsayin ta na ita uwa uwar ƴaƴa da zaman ta gidan ta kula da ƴaƴanta da ta tafi ta bar ƴaƴan wane yafi mata alkhairi zaman gidan to sai Allah ya ce to a babin wannan ba babi bane na rigima ko hatsaniya ko rikici a karki manta ke fa kin cina ke kasan wanda ke kai kike shana a wannan lokacin Allah ce fala junaha alaihima babu laifi tsakanin wannan mijin da wannan tsohuwar matar an yusliha bainahuma sulhan ay sulhu to yanzu mai gida ba me yake kai na saki ba kwana uku kake bani ba kana bata kwana uku nace kana bani kwana biyu nace abin nan to abin ni ne yanzu na ma yafi indan haka ne ni ka bani kwana daya ita ba ta da sauran a sati inda zaka shigo daki na so dai ni yana gamsu banne in yi zaman yana alhamdulillah mun fahimci abin babu laifi idan an yi sulhu tsakani ke ki rage da bukatar da kike da ita don me dan zaman gidanki da kuma kula da ƴaƴanki da mutuncin ƴaƴanki idan kuma ke ce kika zo da matsalar to ai shine sama idan babba mun fahimci abin idan babba aka masa laifi yana da matakin da zai yi gyara idan kuma babba ne ya zo da laifin fa sai maslaha yi maslaha ya kamata yi idan karami ne ya kwashi kaso mai yawa sai a zare mashi ido sai ya dawo da shi haka ne ko ba haka ba idan babba ne ya kwashi kaso mai yawa fa sai a yi sulhu a bashi hakuri a dan lallaba ya dan rago Allah ya sa mun gane ba zai dawo da shi duka ba yayi dan mene ya dan rago saboda babba ne ya yi ba idan karami ne ya yi ba kai tsaye za a iya karbowa Allah ya ce babu laifi a yi sulhu a tsakani a yi daidaito kai a wannan yanayin da muke ciki wallahi kina da shekara 50 aka sake ki to kin ci gaba da zama kenan gidanku illa masha Allah sai kila rayuwar ki ta kare ba auren to da wannan zaman da zaki yi babu yaya kuma kina can wani gida zaune eh kin ban mashi ayin shi gwamma a yi sulhu a sasanta ki zauna ki ban mashi makwanan ki ban mashi kwana amma dai yana kina zaune cikin gidansa kina cin abincin shi kina sayan ruwan sa sitira sa da komai zai maki
amma abin da ya shafi mu'amala ta aure babu kina zaman iyayenki zaman kula da su wannan yafi miki alkhairi ko ba komai in ya wuce kina da tsumuni ko kina daga cikin masu cin mene masu cin tsumuni to amma idan kika ce kommaki koma gefe ya sake ki to in ya sake kin fa in ya sake kin fa to iya abinda za a yi shine a zo a ce baki inda zaki tsuguna in kuma ya baki wajen zaman ba fa naki bane nashi ne ran da duk ya mutu baki da gadan sa saboda mene ya sake ki ai ke saka kace baki daga cikin masu cin gadan sa Allah ya sa mun gane abin da ake nufi Allah ce babu laifi tsakanin miji da mata an yusliha bainahuma sulhan fi sulhu tsakanin su sulhu na musamman was sulhu khairun Allah ce yin sulhu nan fashi yafi zama alkhairi wa uhdiratil anfusu shuhha Allah ce an halarto ma rayuka fa da kauro rai akwai san kansa amma dai wa in tuhsinu idan kun kyautata ku mazaje ba ku kwace kwanakin duka ba kun dan yan matsayin matan ku kuka bayo matan da aka auro daga baya kaso mafi tsoka watattaqu kuka ji tsoron Allah fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira lalle Allah zai ba ku labara abin da kuke aikata ba daga kwace duka gwamma ka dan raba wani abu ka bata in ma so na zama samu raba daidai ka bata idan kai haka ka shiga babu ihsani kenan ka fahimci abin kai ta hakuri ai haka kake hakurin shekara 30 ai ko to dan kuma yanzu abin nan kuma kace baka iya hakura da baya taji Allah gwani sai Allah ce to amma dai ku sani walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa ba za ku taba daidaita kaunar da kuke wa matanku ba tsakanin wannan da tazo baya baya da wannan da aka shekaru da ita a ce soyayyar da kaunar daya ce wala da bambanci ina ga maka da bambanci ko a harkar zamani abinda wannan take da shi na zamani wacce ba ta da shi irin kwaskwarima take menene irin kwaskwarima da ƴan kwalliya da ƴan menene menene da na zamanin nan za su yi waɗancan na da ba su iya ba ka gane ai irin wannan kwalliyar da ƴan matan zamanin nan ke yi da wannan kashaadu ido yake ko menene menene ka gane ai idan suka yi sai kaga abin masha Allah ita kuma wannan da tijuwa to hede ta nemi kwalliya tumara dan idan tace za ta yi irin kwalliyar da waccan ta yi to wallahi za a ce da ita aljana ina ga mata wannan dan ba za ta shiga da kyau ba ba kuma za ta zauna da kyau ba ki zauna daidai yadda Allah ya yake ki bar ɗan zamani su yi zamanin su dinkin su ki basu sikal dinkin zamanin su ke ki irin yadda kika saba mun fahimci abun kenan yadda za a jefa ma wannan kauna ba haka za a jefa ma wannan ba Allah ne yake faɗa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum ba za ku taba daidaita kaunar da kuke ma matan ku ba koda kun yi kwadayin hakan wannan fage ne na waɗanda suke masu daraja ka gane fage ne na masu daraja masu matsayi na musamman masu matan da suka wuce daya amma mai mace ɗaya bai san wannan matsalar ba ka gane ai masu daraja su suka san wannan maganar Allah ya saka Allah ya sa an gane abin da yake nufi ba za ku taba daidaita kaunar da kuke ma matan ku ba koda kun yi kwadayin hakan ka sun koyar da kai amma dai fala tamilu kullal mail Allah ce kar ku karkata dukkanin karkata kuma karkata zuwa wanda aka fi kauna aka fi so fatazaruha kal mu'allaqa wannan abata kamar rigar da ta yi ita ba bai miji ba ita ba gwarruwa ba ka gane ba a sa ta layin marasa aure saboda me tana da miji ba wanda isa ya zo nemi auren ta sannan kuma ita ba a sa ta daga layin masu maza saboda me ga mijin nan hoto ne bai kula ta bai mata komai kawai da abinci yake bata shikenan Allah ce kare haka di yadda ta kai to a dan rika mata wani abu koya yake a dan rika bata wani abu koya yake kar a rinjaye bangare ɗaya inji Allah subhanahu wataala inji Allah fa ke magana wannan ba ra'ayi na bane in ka tashi kace wannan an yi rashin adalci to ba da ni kake ba ka gane ai idan kace to ai wannan babu adalci ba amma mata adalci ba in sun ki
a masu wa'azi a kaurace masu a dake su shi kuma in ya ki aka ce ayi sulhu a bashi kaso mai tsoka ban mata dan kadan kace babu adalci ba da ni kake ba Allah ne ya faɗa Allah kuma yace ba ku iya taba daidaita kauna ko soyayyar da kuke ma matan ku ko kun yi kwadayin hakan amma kar ku karkata dukkan karkata a rinjayen da kuka fuso ku bar wannan tamkar wadda take ga tanan dai ba ni bane ba ra'ayina bane a Allah ne ke magana kawai ni laifi na shine isarwa na kuma ce wannan matsayi ne na masu daraja ka gane ai matsayi ne ana magana ne da masu daraja waɗanda suke za su iya alƙalanci da hukunci ba waɗanda ba san yadda ake zamantakewa ba shi ma ban ne faɗa ba ka gane ai me mata dai ka san bai iya hukunci ba yayi ta dai ci abin san laifin ba mai bai san laifin ba bai kuma san daidai ba bai san kauna ba bai san kiyayya ba kana da mace dai baka gane komai wallahi Allah baka san komai ba ina ga ana san ka ko ba a san ka baka ganewa Allahumma amin tare da mai addu'a Allah ana san ka ko ba a san ka baka ganewa idan kana so ka gane cewa wai da gaske ana san ka ko ba a san ka to hada to nan za ka gane hakikanin mai kaunar ka wacce ke san ka dan Allah idan ka karo to za ta kara kauna da soyayya dinta zama wata idan ko dama dan wani abu take son ka to idan kuma ka karo za ka ga bala'i za ka ga rikici da musiba to wannan dama can da can ba ta maka fada da can ba haka kuke ba yau kuma ka karo kullun bala'i to akwai abin da take nufi dama can zaman da ake ruwanta manufa ce tare da ita waccan kaunar da ta nuna maka ba kauna bace tana nuna maka lablab ne dan kaka karo yau ka karo bari ta ci ubanka kawai shine ina ga ma wannan ka gane wannan ka gasa ma aya a hannu wallahi ba za ka gane soyayya ba sai ka hada ba za ka gane kiyayyar ba sai ka hada nan ne za ka tantance kaga ana competition ana gasa kaga ana rige rige ita kanta da da take wanka biyu so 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 bi a sati wallahi kaga rana tana wanka uku ina ga maka wannan a rana tana wanka uku saboda me saboda ta kwato yancin ta da can fa bata san yancin ba kai ma ba ka da shi baka isa a maka ba amma yanzu ana yi dan amarya Allah sa an gane yan uwa aje a nemi kudi a ƙara aure a nemi kudi a ƙara aure kar kuma a rashin hankali kar a rashin hankali baka da hali ka je ka ƙaro ka kashe kanka kwarai kuwa baka da kuɗi ka je ka ƙaro aure ka kashe kanka in kun ji matsi ku ƙaro ƙarya ne to da me zaka ƙaro kai da ka ji matsi da me zaka ƙaro kana cikin matsi a in ba ka da hali kar ka yi ba wai ƙari ba ba wai ƙari ba wanda bai da shi ma aka ce yi haƙuri mi Allah ya faɗa wal yasta'fi fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allah min fadli wadanda ba su da damar da za su yi aure su kame kansu su yi haƙuri Allah ya wadata su wanda bai da matar ma aka ce yi haƙuri sai dai kai da kake da ita kace ta maka kada ka ƙaro wahala Allah ya sauka Allah ka gane da al'umma su fahimci abin da ni nake nufi ka gane ina faɗa da kin ƙari ina kuma faɗa da ƙari duk wanda ya cancanta ya ƙara irin suwane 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 suka ki ƙarawa ina ganin me dalilin da ya hana su ƙarawa suna da matsala waɗanda kuma suka ƙaro da wane da wane da wane yancin menene dalilin ƙarawa dan ba su isa ba wannan shine ka'idar madubi ne ai madubi ne na dubawa idan baka iya duba madubi to sai a duba maka akwai wanda ke gani buji-buji zai kalli madubin ka gane ai zai kalli madubin sai ya ga kamar ya isa ya ƙara to in ya ka maka shahara a matsayin kai da ka fi shi gani lai kamar madubin ka gani idan ka ga yadda fuskar shi take ga masa gaskiya baka isa ba baka isa ba ka ƙara baka isa ba ka hau doron minki da shi idan ya gwada dole sai ya ƙara kyale shi ya je yi dole in ya gane zai gane randa kuma ya ka maka shawara ya ce zai ƙara kace Allah ba da sa'a kawai kace me shikenan zai gane cewa to ashe ba kaunar shi kake ba kace ya je Allah ya sa mun gane
Allah ta'ala ce wa in tusinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabiran wa lan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i wa law harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa wa in tuslihu idan kun yi gyara wa tattaqu kun ji tsoron Allah fa inna Allaha kana ghafurur rahima lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai Allah kama na gafara ka ji kanmu sai Allah ya ce meni gaba ala rahma wa in yada ta'ala ce wa in ya tafarraqa idan mijin nan da matar nan abin ya ci tura abin ya ci tura ita ta ki hakura da mene da kwana biyu a ba amarya kwana biyar shi kuma yana ganin a kwana biyar sun abin nan fa dole sai an bata kwana uku a ba amarya kwana hudu kwana uku sun mata yawa ka fahimci abin ai an yi kikikaka sai suka rabu Allah ya ce to yughnillahu kullam min sa'ati Allah zai wadata kowa da kwalalarsa kila sai kaga yana sakinta sai a samu wani can shi kuma dama shi da ƴaƴan shi bakwai ko ƴaƴa goma matar ta mutu yana ta kuka ina zai saka ka gane ai yana ta kuka yaya zai yi wa zai iya rika masa auro karamar mace karamar yayin ba ta iya me ba ta iya rika yayin nan yaya za a yi yaya za a yi kwakam to ga waccan can ita kuma can mijinta ya sake ta saboda an mata amarya an ce za a bata kwana biyu a ba amarya kwana biyar ta ce bata yadda ba ka fahimci abin to an sako ta shi kuma wannan dama matar shi ta mutu ita ɗaya ce ga ƴaƴa goma kaga sai ya lallaba yana cikin tashin hankali kaga ita nawa take nema tana neman uku ne ka gane ai uku sun isa mu an ce dole sai biyo gashi Allah ya bata bakwai baki daya ka gane ai ta samu duka yughnillahu kullam min sa'atihi sai wancan ya lallabo ya auro ta yazo ya sa ta gidan shi ta kula masa da ƴaƴansa kuma ta kula da shi ka gane ai sai Allah ya wadata kowa da yalwarsa inji Allah Allah ne fa gaskiya ka kyale Allah ka ji ai duk da yace ya tankwara wallahi akwai mai son sa duye da kake ganin wannan ya maka kanta ya lauye to jefar kanna nan wani zai zo ya dauke wannan ka kula da kyau idan aka je ice ainihin mai gona in ya tashi me yake so manya-manyan su yake kwashewa ko to waɗannan ƴan tsumagun da ya bari barin su ake yana ba da baya shi kenan sai ƴan kale su zo su kuma wani tsumagun su ma irin su suke bukata sai su kwashe su je su amfana dai da kake ganin kai ka gaji da kaza su wannan ne irin shi yake bukata kai ka gaji da ita kana da wanda za ta rike ma yaya a'a to ita kuma yanzu wannan irin ta yake nema yana bukatar tsohuwar mace wacce ta san jiya ta san yau za ta iya kula da yayan in ya auro karama to sa'annin su ce sa'annin menene sa'annin yayansa ne rena ta za su yi ba za su mata da'a ba ba za ta iya kontrolin ɗinsu ba sai a je a samo babba waccan ya rubu da ita a zo a sanya ta gida kuma a zauna lafiya ba su da iya mata rashin mutunci saboda me kusan tamkar sa'ar mahaifiyar su ce mun kalli abin wa in yatafarraqa yughnillahu kullan min sa'ati idan sun rabu Allah zai wadata kowa daga yalwarsa dalilin shine wa kana Allahu wasi'an hakima Allah yana da yalwa kuma gwani ne da ya tsara haka ake yi
walillahi ma fis samawati wa ma fil ard dukkanin abin da ya kwane tashi a cikin samai ko kasai mallakar Allah ne walakad Allah ce hakika wasaina alladhina utul kitab mumma wadanda suka gabace ku umarnin wa iyyakum walaqad wasaina alladhina utul kitab min qablikum mun yi umarni ga wadanda aka bai wa littafi gabanin ku wa iyyakum da ku kanku cewa anittaqullah ku ji tsoron Allah ku tsare ma Allah dokokin sa inji Allah wa in takfuru amma idan kun kafirce ku gane cewa fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard lalle abin da ke cikin samai da kasai mallakar Allah ne wa kana Allahu ghaniyan hamida lalle Allah mawadaci ne kuma godaje walillahi ma fis samawati ma fil ard haqiqa dukkanin abin da ke cikin samai da kasai na Allah ne wa kafa billahi wakila Allah ya isa ya zama wakili gaskiya in yasha idan Allah ya so yuzhibkum ayyuhan nas sai ya tafiyar da ku ya ku mutanen duniya baki ɗaya ku ya tattara duka yace baya so wayati bi akharin yazo da wasu na daban wa kana Allahu ala zalika qadira lalle Allah yana da yawan iko akan haka Allah yace a ga ma duniya man kana yuridu sawaba dunya fa inna lillahi sawabu dunya wal akhirah wa kana Allahu samian basira kuma ya ayyuhal ladina amanu qulu qawamina Allah ce man kana yuridu sawabad dunya duk wanda ya kasance yana fatan sakamakon gidan duniya ma'ana duniya yake buɗa ka sarika lahira ko ogo Allah ce to a gaya masa fa inda Allah sawabud dunya wal akhirah sakamakon duniya da lahira a wajen Allah yake ka nema a wajen Allah wa kana Allahu samian lalle Allah mai ji ne basiran kuma mai gani akan irin sa ake komai يا ايها الذين امنوا يا ku wadanda suka yi imani kunu qawamin ku kasance masu yawan tsayuwa masu tsayuwa cik bil qisti amma ku tsayu bisa adalci shuhada alillah ku kasance masu ba da sheda dan neman yardar Allah subhanahu wataala ba dan neman yardar wani ba za ku ba da sheda ta gaskiya walau ala anfusikum ko da akan kawo nan ku ne awil walidaini ko uwa da uba iyayenka ka bada shaida ta gaskiya akan su wal aqrabina ko dangi makusanta kaga idan muka kalli ayar muka kalli wasu batutuwa da ake magana cewa da be ma ubansa sheda uba be ma da sai sheda miji be ma mata sheda mata ba ta ma miji sheda dan uwa be ma dan uwa sheda sai kaga cewa an saki tsarin Allah an saki mene an saki tsarin Allah ita wacan magana da tace waɗannan ba sa ma waɗannan sheda ko shakka babu ko shakka babu ko shakka babu ta ci karo da wannan ayar Allah ya sa mun gane abin da yake nufi. Duk zancen da yace maka da bai ma ubansa sheda. Ya ci karo da wani ayar ko bai ci ba. Uba bai ma ɗansa sheda, ya ci karo da wani ayar ko bai ci ba. Miji bai ma matarsa sheda, mata ba ta ma miji sheda. Wancan zancen ya ci karo da wannan ko bai ci karo ba. To wancan zancen aje shi ake ba a aiki da shi. Duk zancen da yace karo da na Allah sunansa condemn. Masu imani Allah ya kira fa yace ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda suka yi imani kunu qawamin bil qist ku kasance tsayayyu bisa adalci a ina za ku yi adalcin shuhada alillah za ku ba da sheda dan Allah
akan wa walau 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 ala anfusikum ko da kan kawunan ku ne Allah ce kai kanka ka ji tsoron Allah ka bada sheda akan ka ka bada mummunan sheda akan ka ce tabbas laifin nan fani ne an tarkato duk mutanen anguwa an kamo sai an zo gaban mai girma mai shari'a sai ka ce ranka dai mai girma mai shari'a domin Allah domin Allah domin Allah zance ne gaskiya duk waɗannan da aka kamo ba mai laifi to laifin nawa ya ce wallahi summa tallahi dini ni kadai ne aikin nan ba wani wanda ya taya ni ne ni kadai ne ba wanda ya taya ni wallahi kai wannan yafi maka sauki da a hukunta waɗancan da laifin ka ranar kiyama duk kowa sai an bi masa haƙin sa akan ka yafi maka sauki an kamo da tawa anguwa an tsare su tsuru tsuru a lokacin mai girma mai shari'a mai girma mai shari'a waɗannan da tawa wallahi su matallahi ba ruwan su duk waɗannan duka daga nan abin da yi nan duk ba ruwan su a ce to sai ruwan wa ce wannan nan ya kuke da shi ubana ne to ya kai wallahi kan ido na yayi in kuma ana shayi a bani alqur'ani zan rantsi wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa kan ido na yayi shi a bashi qur'ani ya rantsi bai yi ba ya fi maka sauki a kama ƴaƴan anguwa baki ɗaya aje a tsare sai a ganka ka zo da wani yaro a bayan mota gashi ne abin ka zare zare idan kai dai waɗannan yaran da aka kama jiya eh don Allah du'a sake su ba su laifin komai ɗana ne ya laifin gashi nan shine gashi nan shine duk hukuncin da ya dace a yi masa shi ya kamata a yi a yi wa waɗancan ba su da hakkin komai laifin sa ne mata ta ce ta yi mijina ne ya yi wannan shine cikar imani wannan shine mene cikar imani walau ala anfusikum ko da kanka ne Allah ya ce ku ba da shaida akan kawunan ku aw walidain ko uwa da uba a ba da shaida cewa ba su ne suka yi ba daidai ba wal aqrabin ko mu kusanta Allah ya ce ka ba da shaida akan su shi fa zama adalci in yakun ghaniyan shi wannan da kake kokarin bai shi kariya idan kana kallon wadata sabai kamata kamar aljuwani ba a ce an gurfanar da shi aw faqiran ko kana kallon talaka ne ya dora masa abun aka ce shi da me zai biya dama da kansa yake ji bai da abin da zai biya Allah ya ce to ka sani fa Allahu aula bihima Allah ya san da talaka ne amma ya ce ka ba da shi ne akan sa ka gane wannan shi dora masa talaucin Allah shi ya fi cancanta ka duwa fiye da kowa kar ka kalli kowa kalli Allah kar ka kalli kowa ka kalli Allah subhanahu wataala in za ka yi adalci amma Allah ya ce fala tattabi'ul hawa an ta'dilu kar ku kuskura ku bi san zukatan ku don ku ƙi yin adalci ku lauye gaskiya Allah ya ce kar ku yi haka wa in talu idan kuka karkace daga kan gaskiya kuka juye gaskiyar kuka ba da shaidar ƙarya ga wanda kuka san yayi saboda wata kauna wata karaba ta kusa kuka ce ba shi bane kuka dora ma wani aw tu'ridu ko ma kuka ƙi zuwa don kun san gaskiya ba kuma za ku iya faɗan gaskiyan ba Allah ya ce to ku sani fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira lalle Allah zai ba ku labarin abin da kuke aikatawa gaskiya Allah ya riga ya zagaye kowa ya zagaye komai shi abin da yake bukata idan zaka yi kai dan shi ne kawai duk wanda yi dan neman wani abu na duniya to asararre na ƙarshe kenan me yasa yau muka samu kanmu cikin abin da muka samu kanmu a ciki saboda babu adalci mun kasa ma kanmu adalci ballantana mu ma wasu wai yau ka wayi gari bakin wanda kake so ne kawai zaka iya jin gaskiya ka yarda in baka san mutum idan shine annabi Musa wallahi ba za ka taba yarda da abin da ya faɗa ba idan kuma kana san mutum idan shine Fir'auna duk abin da ya faɗa daidai ne duk abin da ya faɗa me ne daidai ne wannan shine abin da ya ja hankalin mu ayo yasa duk komai namu ya lalace komai ya gurbata wai saboda malamin ka ne sai ya faɗi ba daidai ba amma kamara masa baya ka yadda
kamara mashi baya kan abin da kai ka san ba daidai bane wai dan ka kware masa baya ya fadi gaskiya ka ƙaryata shi wai kawai dan ba ra'ayin ku daya ba to kaje abin da Allah ke faɗa ba wai ra'ayi ba ko wani abu na a ko da ubanka ne ko uwarka ƙarshen kusaci kenan idan suka yi ba daidai ba kace ba daidai suka yi ba in sun yi daidai kace sun yi daidai kai jama'a kai jama'a Allah ka kara ganar da mu Allah ka ba mu ikon yi ma kan mu adalci idan ka kalli ayar sai ka ga cewa muna cikin cakwakiya ana cikin rudu ana cikin sai dai a hankali Allah ya sauka har ma mu je gaba ya ya ku waɗanda suka yi imani aminu billahi ku yi imani da Allah wa rasulihi da manzansa wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi ku yi imani da littafin da Allah ya saukar wa manzansa alqur'ani wal kitabi allazi anzala min qablu ku yi imani da dukkanin littafin da Allah ya saukar tun da can ka ganin alkitabu na farko na nan kan ma'anarsa kwara ɗaya ne amma alkitabu na biyu ya sha bamban yana daukar ma'anar jami'i ne ka fahimci abin alkitabu yakan zo matsayin daya alkitabu yakan zo matsayin da yawa alkitabu yakan zo matsayin alkitabu a matsayin ba ma littafin ba rubutu ka gane ai wa yu'allimul kitaba wal hikmata wat tawrata wal injila wane ne aka ma wannan taken annabi isa alaihi salatu wassalam wa yu'allimuhu alkitaba Allah zai sanar da shi rubutu ka gane ai rubutu alkitabata ne in ka ce alkitabu ba rubutu bane to wani littafi ne to wani littafin qur'ani ba shi bane da lokacin sa bai ba to injila ce to ai an ambace ta can wa yu'allimuhu alkitaba zai koya masa rubutu wal hikmata ga hikima ta zance wat tawrata zai koya masa littafin at-taura na yahuda wanda suke ji da shi wal injila zai bashi sabon littafi ga dagal wal ladina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanuhum fakatibuhum in alimtu fihim khaira wadanda ke neman rubutu alkitabata ne wanda suke rubutu neman a rubuta musu fansa a yarjejeniya a rubuta cewa na rubuta ga takarda ga ina rike ka rike ka kawo naira dubu kaza in fansar da kai ko kuma in intar da kai kaga an kira alkitab ana nufin mai alkitaba Allah sa mun gane nan kuma Allah ya kira menene alkitabu na farko a matsayin qur'ani alkitabu na biyu a matsayin littafan da suka zo daga baya ma'ana ba daga baya ba gabanin zuwan alqur'ani ku yi imani da Allah da manzansa ku yi imani da littafin da Allah ya saukar wa manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan ku yi imani da dukkanin littafan da Allah ya saukar gabanin alqur'ani dan ba littafi dai bane Allah ya saukar ai ya saukar da at-taura ya saukar da injila ga zabura ga sufi ibrahim ga shi makamantansu Allah ya ce man yakfur billah duk wanda ya kafirce wa Allah subhanahu wataala wa mala'ikatihi ya kafirce wa mala'ikun Allah wa kutubihi ya kafirce wa littattafan da Allah ya saukar wa rusulihi ya kafirce wa manzannin da Allah ya aiko wal yawmil akhir yace babu tashi bayan mutuwa faqad dalla dalalan ba'ida haqiqa ya bata bata mai nisa ka kula da maganar wa man yakfur billah duk wanda ya kafirce ma Allah wa mala'ikatihi yace ba mala'iku ka gane ai
akwai masu ikirarin ba mala'ikun ko babu to arna ne wallahi duk wanda yace ba mala'ika kafiri ne wannan kaida haka take ba ta yi wa Allah yace da abu kai kace babu kuma a kalle ka matsayin musulmi bai yiwa wa man yakfur billah duk wanda ya kafirce wa Allah yace bai yadda da Allah ba wa mala'ikati ya kafirce mala'iku yace babu su babu ai babu mala'iku babu aljannu Allah ya sauka wa kutubihi ya kafirce mal litatafan da Allah ya saukar wa rusuli ya kafirce manzanin da Allah ya aiko wal yawmil akhir yace babu tashi bayan mutuwa to wannan kowane ne faqad dalla dalalan ba'ida Allah ta hakika ya bata bata wanda yake mai nisa innal ladina amanu lalle wadanda suka yi imani kuma kafaru suka zo suka kafirce kuma amanu sanne suka ƙara imani kuma kafaru kuma suka ƙara kafircewa kuma zadu kufur he kuma aka nutsu a cikin kafirci aka ƙara wani kan wani Allah ce lam yakuni Allahu liyaghfira lahu Allah ba zai taɓa masa gafara ba saboda sun mai da shi abokin wasa shi Allah ba abokin wasan ka bane yau ka tuba gobe ka koma yau ka tuba gobe ka koma yau ka tuba gobe ka koma he kace dai abokin wasa Allah ce wala li yahdihim sabila Allah ba zai taɓa saita su kan tafarkin tsira ba Allah karka mana haka amin sai Allah ya ce mine gaba Allah rahama bashiril munafiqi bashiril munafiqi bi anna lahum ci bashirul munafiqin kafaran taran munafiqai kafaran tarani al bushara shine duk wani labari wanda aka baka labarin ya faranta ma dai ko ya bakanta ma dai mana duk zancen da aka faɗa maka fata fuskar ka ta canza in ma dai ta daure ko kuma ta saki to wannan sunan sa mene bushara kuma kai ka san duka ko wani na faruwa kana cikin damuwa akwai magana za a lallabo a rada maka ita ka tuntsire da dariya ka fashi da dariya kila haka ne kana cikin dariya akwai magana za a lallabo a kara a gaya ma ita wallahi ka fashi da kuka haka ne ko ba haka ba to irin wannan labarin shi ake kira bushara ka faranta ran su cewa lalle suna da amma munafikai fa suna da azaba mai radadi a wajen Allah su waye الذين يتخذون الكافرين سني wadanda suke rukun kafire awliya a matsayin masoya min dunil mu'minin kuma da bayan an kuwan su mu'mini sun fi san munafikai fiye da mu'mini sun yi fiye tare da mun a kafire fiye da mu'mini Allah ya ce tambaye su ayabtaguna indahumul izza wai wani girma da daukaka suke nema wajen kafiran ne da suke ta kokarin zuwa inda suke Allah ya ce aga musu fa innal izzata lillahi jami'a haqiqa izza da daukaka ta Allah ce baki dayanta gaskiya ne wa qad nuzila alaikum fil kitabi haqiqa an saukar muku a cikin qur'ani wa qad nazzala alaikum fil kitabi haqiqa Allah ya sassauka muku a cikin qur'anin nan ya ba ku umarnin cewa an idza sami'tum ayatillah idan kun ji ayoyin Allah subhanahu wataala yukufaru biha ana kafirce musu wa yustahza'u biha ana izgili da su fala taqaudu ma'am hatta yakhudu fi hadithin ghayri kar ku zauna tare da masu kutse a cikin ayoyin Allah har sai sun kutsa cikin zancin da ba na sukar alqur'ani ba innakum idhan mithluhum lalle kudin idan innakum idhan mithluhum lalle kuna tare da su irin aikin su irin aikin ku idan kun zauna tare da su inna allaha jami'ul munafiqin wal kafirin fi jahannama jami'a
hakika Allah zai tattara munafikai da kafirai a cikin jahannama kwata. A ina umarnin yazo? Na'am, a Qur'ani yazo. Wace aya ce? Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Yace me? Fa in ma yasayyinaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma al-qaumi adh-dhalimin. Idan kaga waɗanda suke kutse, idan kaga waɗanda suke kutse a cikin ayoyinmu, Allah ya ce to ka kauce, ka bijire, kar ka zo na tare da su. Sai sun shiga wani zancin da ba na suka Al-Qur'anin ba. Ka fahimci abin? Can umarni ko ba umarni a cikin suratu nake jin al'an'am ne. Cikin suratul an'am ko? Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Mun fahimci abin? Akwai wata ayar ko babu? Wani yace akwai. Mun fahimci abin? Waccan dai ta baka umarni in kaga ana yi kar ka zauna. Ka fahimci abin? Umarni ne ko ba umarni ba? Umarni ne karara. Nan kuma Allah ya ga maka wa qad nazzala alaikum fil kitab. Haqiqa Allah ya saukar maku a cikin littafin sa. Ashe idan ka kula sai ka ce ah to ai ita waccan ayar tana gaba. Ita kuma wannan tana nan. Sai mu ce to abin da ke faruwa shine waccan ta riga wannan sauka. Waccan ta fara zuwa sannan wannan ta zo. Don idan da waccan ba ta zo ba kuma Allah zai ce an yi maku. Sai a ce to Allah ina aka mana. Mun fahimci abin? Wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yusta'dhu biha fala taq'udu ma'ahu hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Sai ku ce to ina ne bayani ya gabata? Ai ba saukar mana ba. To ga ya can ashe ya fara zuwa. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Ka fahimci abin? Ashe waccan ayar ta cikin suratul an'am ta riga wannan ayar sauka. Allah ya sa mun gane. Menene ya jaza haka ko ya tabbatar da haka? Abinda ayar ta faɗa. Siyaqul kalam ne za ka kalla. Allah ne ya ce ya maka. To kuma bayan ya maka kai a yanzu he da kaje can gaba sai ka ga ba ashe da aka fara yin wancan na gaba sai aka yi na bayan. Allah ya sa mun gane. Ina ganin na'am waccan makiyya ce wannan kuma madaniya ba kaji ba. Suratu al-an'ami makiyyatun wa haya, ita kuma suratu an-nisa'i madaniyatun wa haya. Kaga shikenan ba. Qat'at jahizatu qawla kulli khatibin inji larabawa. Wannan karin magana ne ba na larabawa. Qat'at jahiza qawla kulli khatibin. Ana ta kayya kayya kayya. Ai bai mutu ba, ai kayya kayya, ai bai lafiya, aka ce ai ya mutu ma. Ku je ku yi wankan sa. Wannan ya ce bai lafiya, wannan ya ce ƙarya lafiyar sa, lafi wannan ya zo ce ai ya mutu. Ai wanda ya zo ya ce wani ya mutu janaza. Ai ya riga me? Ya yanke gardama ko bai yanke ba? Da mai cewa bai lafiya, da mai cewa lafiyar sa lau. Wannan kuma ita zo ta ce a ai wani ya mutu, ana gaida ko janazar wani. Kaga shikenan. Suratul An'am makiyya, suratul Nisa madaniya. Ka gane kenan? Waccan surar ita ta fara sauka sannan wannan ta sauka. A cikin suratul An'am aka hana ku zama da mutanen banza, sai suratul Nisa ita zo ta ƙara jiddada muku cewa kar fa ku manta dokar ta gabata fa, cewa idan kun ga ana aikata aikin asha kar ku yi tare da su. Allah ya sa mun gane. Sadaqallahu alazim. Abinda makaranta ya zandi, Allah ka ba mu lada. Kuskure ne muke saboda karancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin gida ko asibitin, Allah ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata. Iyaye da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari. Masu jaran hannu karami ne ko babba Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su, wanda suke da shi Allah ƙara musu. Masu ƙarancin sutura Allah ka wadata su da ita, wanda suke da ita Allah ƙara musu. Yan kasuwa da suke zauna a cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu, wanda suke zauna a cikin nasu Allah ƙara musu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buɗi. Mu karanci salatu annabi tare da istighfari, mu haɗu a fatiha. Abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana.